To jama'a yanzu Trump ya bayyana cewa ya fi dare da samun aljanna ubangiji gaba daya. Fa ba karamin abu bane kuma ba karamin abin ban mamaki bane kaji mutum ya ce baya sa ran ya samu aljanna gabaki daya. Kamar da na bayyana muku a in watan da gabata Donald Trump ya bayyana cewa yana sa ran ya samu aljanna ubangiji idan wannan abin zai yi. Ya bayyana cewa ya ji abubuwan da yake aikata da sauran wasu abubuwa da yake na rayuwa sun kasance ba su da kyau. Da haka da yana sa ran kan cewa fa Allah zai bashi gidan aljanna. Lokacin da Donald Trump ya faɗi wannan magana ta jawo cece kuce wasu dama daga cikin mutane suka fara dariya. Daga cikin mutane ke cigaba da mamaki ashe Donald Trump ma yana tunawa da lahira. Wasu daga cikin mutane ke cigaba da mamaki kan cewa ya za a yi mutum ya ce yana son aljanna amma kuma ya kasance baya aikata ayyuka kyakkyawa. Da Donald Trump bai inkari game da laifukan da yake aikata ba domin ya bayyana cewa ya yarda cewa fa yana aikata ayyukan da ba su da kyau amma kuma yana tsammanin cewa ya samu aljanna daga ubangijinsa. Inda ko a yau kwatsam Donald Trump ya bayyana cewa baya sanin ya samu aljanna ubangiji duk da cewa ya yi yunkuri ya kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. Da dama daga cikin mutane ke cigaba da me yasa Donald Trump ya saurin give up yake faɗar cewa ba zai samu wannan aljannar ba. A watan da gabata ya nuna kwaɗayinsa akan samun wannan gidan aljanna. Mashi me ra'ayi game da wannan kalamai na Donald Trump kan cewa baya sanin ya samu gidan aljanna duk da cewa ya yunkuri ya kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.